sauti na 58 fikihu da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salatul idain, sallar idi guda biyu, sallar idi ta ranar 1 ga watan Shawwal da kuma 10 ga watan Zulhijja. Sallar idi wajibi ce tare da halartar imami masumi, amincin Allah ya tabbata gare shi, da cika sauran sharuɗa, amma mustahabbi ce lokacin ɓoyuwar imami, amincin Allah ya tabbata gare shi. Mustahabbi ne mutane su zo da ita, ba laifi da zuwanta a sallar jam'i da nufin samun lada da ake samu. Ana yin ta tun daga ɓullowar rana har zuwa karkatar rana, kuma idan ta tsere wa mutum ba dole ba ne ya rama. Raka'a biyu ce, kowace raka yana karanta fatiha da sura. Abin da ya fi a ta farko a karanta fatiha da suratul shamsi, a ta biyu a karanta fatiha da suratul gashiya, ko a ta farko a karanta suratul ala, a ta biyu a karanta suratul shams, dukkaninsu bayan fatiha. Bayan sura a raka'a farko ana yin kabbara 5 da kunuti 5, sannan a tafi sujada. Amma bayan fatiha da sura a raka'a ta biyu ana yin kabbara 4, kowace kabbara ai kunuti, wato ya zama kabbara 4 kunuti 4 kenan. Raka'a biyu ce dai, kai bambanci shine akwai kunuti 5 a raka'a farko. Bayan an karanta fatiha da sura sai ai kunuti na 1 ai addu'a, ai kunuti na 2 addu'a. Idan aka yi kunuti na 5 sai ai kabbara ta fi ruku'u. In an dago daga ruku'u an tafi sujada, an yi sujada guda biyu sai a dago raka'a ta biyu. Idan aka dago raka'a ta biyu sai a karanta fatiha, sai a karanta sura, surorin da muka ambata cewa su yafi kyau a karanta. Sai a yi kabbara bayan karanta sura, a yi kunuti, a sake kabbara a yi kunuti har sau 4, sannan sai a yi kabbara a tafi ruku'u. Idan an yi kabbara an tafi ruku'u sannan sai a dago daga ruku'u a tafi sujada, a yi sujada guda biyu, a yi tahiyya, a yi sallama. Sannan bayan an yi sallama daga sallah sai a yi huɗuba guda biyu, a yi addu'o'i a tafi. Limami yana ɗauke wa mamu karatun fatiha da sura a ciki. Sannan da zai shakku akan kabbara nawa yayi, to zai gini akan mafi karanci. Misali a raka'ar farko ya yi shakku kan kabbara 4 yayi ko 5, to zai gini akan kabbara 4 yayi sai zo da ta 5. Haka ma a raka'a ta biyu da zai shakku akan kabbara 4 yayi ko 3, to zai gini akan 3 yayi. Duk sanda da ya yi shakku akan adadin kabbarorin da ya yi, to zai gini akan mafi karanci. Ba a mata kiran sallah, ba a mata iqama, sai dai kafin a yi sallah mai kiran sallah zai iya cewa assala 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 sau 3. Akwai addu'a da ta shahara da ana yin ta bayan kowane kabbara a matsayin kunuti, a daga hannu a yi ta. Idan mutum zai yi ta yayi kyau. Allahumma ahlal kibriya'i wal azama wa ahlal judi wal jabarut wa ahlal afwi war rahma wa ahlat taqwa wal maghfira as'aluka bihaqqi hadha al yawm alladhi ja'altahu lil muslimin 'aidan wa li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazida an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an tudkhilni fi kulli khairin adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammad wa an tukhrijani min kulli su'in akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammad صلواتك عليه وعليهم. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.